kasashe guda 10 a nahiyar tamu ta Afirka da man fetur ya fi tsada a ƙarshen wannan shekarar. A lamba na 10 muna da ƙasar Morocco. Litan mai a wannan ƙasar na Morocco dala ɗaya ne da $42, wanda idan ka juya shi zuwa naira, litan man su naira 2,000 kenan da 272. Kana a lamba na 9 muna da ƙasar Kenya, haka zalika shi ma fa wannan ƙasar na Kenya litan mai dala ɗaya ne da $42, wanda dai idan ka juya shi zuwa naira 2,000 ne da 272. Kana a lamba na 8 muna da ƙasar Uganda. Litan mai a ƙasar Uganda dala ɗaya ne da $44, wanda idan ka juya shi zuwa naira 2,000 kenan da 304. Kana a lamba na 7 muna da ƙasar Malawi. Mai fana da tsada a wannan ƙasar, lita ɗaya dala ɗaya ne da $46, wanda idan ka juya shi zuwa naira 2,000 kenan da 336. Kana a lamba na 6 muna da ƙasar Ivory Coast. Litan mai a ƙasar Ivory Coast dala ɗaya ne da $49, wanda idan ka juya shi zuwa naira, litan man su naira 2,384. Kana a lamba na 5 muna da ƙasar Cameroon. Gaskiya na tosaya musu, litan mai a wannan ƙasar fa dala ɗaya ne da $51, wanda idan ka juya shi zuwa naira 2,000 kenan da 400 da naira 16. Kana a lamba na 4 muna da ƙasar Burkina Faso. Ni ban taɓa tamanin zan ga Burkina Faso daga cikin jerin ƙasashe da mai ya fi tsada ba, sai gashi ta zo a lamba na 4, inda litan mai a wannan ƙasar fa dala ɗaya ne da $53, wanda idan ka juya shi zuwa naira zai baka naira 2,448 litan mai a ƙasar kenan. Kana a lamba na 3 muna da ƙasar Zimbabwe ta zo a lamba na 3 daga cikin jerin ƙasashe da man fetur ya fi tsada a nahiyar baki ɗaya, inda litan mai a wannan ƙasar fa dala ɗaya ne da $55, wanda idan ka juya shi zuwa naira ya tashi lita naira 2,400 har da naira 80. Kana a lamba na 2 muna da ƙasar Senegal ta zo a lamba na 2, inda litan mai a wannan ƙasar fa dala ɗaya ne da $78, wanda a naira litan mai 2,000 kenan da 800 har da 48. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 ƙasar da ta fi kowane ƙasashe tsadan mai a nahiyar tamu ta Afirka baki ɗaya ita ce ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda litan mai a wannan ƙasar fa dala ɗaya ne da $89. A naira kuna ganin ya kai nawa kenan? Ya dai haura 3,000.